yadda yanzu da muka taru da baki daya Allah da za mu kawo masa ya takararsa da baki daya su wanda suka shigo sabbi za mu ba su ayyuka ayyuka a wajen towards da kowanne suka fito so kowanne a ward muna da kansila muna da chairman na party muna da coordinator inuwa muna buƙatar duk wanda suka yi da kamfe idan su koma wajen su nemi su a can ko a can za su neme su domin a taru a haɗa kai already ko a mun yi mutum da su mun gaya musu su ma suna da kasuwar su da take a taru sauran da suka rage abin yi ma su ma a je a ciro su domin saboda kafin zuwa 31 ga wata Muna kuma shaida